أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور. تبس. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعص الله ورسوله فقد غوى. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya kadarta mana haduwa a wannan sahiya yau muna ranar asabar 6 ga wata na Ramadan hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1445 wanda ya dace wa 16 watan 3 miladiya ta 2024. insha Allah ta'ala za mu dasa daga inda muka tsaya cikin karatun suratul jinni. a darasi na ƙarshe mun tsaya aya ta 3 fadar Allah subhanahu wa ta'ala wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada wa annahu kuma lalle shi ta'ala jaddu rabbina ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗaukaka matsayin shi ya girmama mattakhadha sahibatan wala walada Allah bai riki ba wata abokiyar zama haka kuma Allah bai riki wani a matsayin ɗa ba. to wannan bayani da Allah subhanahu wata'ala yayi
jan hankali ne akan dukkan wani mutum mai imani kar ya zamanto kar ya kasantu daga cikin waɗanda suke sanya wa Allah subhanahu wata'ala kishiya. Babu tashin hankali a cikin rayuwa kaf wanda yi komi zama matsala sama da awayi gari a ce yau wani ya zama mushriki ko wacce ta zama mushrika. Allah kiyaye. Allah ya yi jan hankalin cewa duk wanda ya sake ya bar duniyan nan ba tare da imani da Allah subhanahu wata'ala ba, to wannan mutumin ya gama yawo, wannan mutumin ya kaɗe, kuma kowane ne wannan mutumin. Allah ya ja hankalin mu cewa la tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku sake ku bar duniya face sai kuna kan hali wanda yake na musulunci na imani. Ashe babu abin da mutum zai fafutuka a cikin rayuwar shi, babu abin da zaki fafutuka akai a cikin rayuwa sama da ganin cewa yaya zaki samu yardan Allah subhanahu wataala. Dukkan wata musiba in ba musiba bace a cikin addininka, to wannan musibar wata aba ce wadda take sassauka. Duk wani damuwa in dai ba damuwa bane na addini, to matsala ce wadda take mai sauki. Akan wannan gaba Allah subhanahu wataala ya ja hankalin duk wani mai imani cewa kar mutun ya sake ya mutu yana shirka, saboda innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi al-jannah ma'wahu an-nar wa ma lil-zalimin min ansar. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Waɗannan ayoyi guda biyu gabaki ɗaya Ubangiji subhanahu wataala yana mana magana akan cewa duk mutumin da yake sanya wa Allah kishiya, ko a cikin maganganunka ko a cikin aikin da gabanka suke aikatawa, ko abin da ya shafi ƙudurin zuci, kake jin cewa akwai wani wanda ya isa yayi ba Allah ba, akwai wanda ya isa ya bada ba Allah ba, akwai wanda ya isa ya hana ba Allah ba, duk irin waɗannan ƙudurce-ƙudurce idan ka zuba su a cikin zuciyarka, to kana iya tashi daga farfajiyar musulunci ka fada farfajiya wadda take ta kafirci ce. Kaga kenan kuma daga cikin ayyuka da ake aikatawa zaka samu aiki na sihirce da ake yi, wanda duka wannan abun yana zamantowa wajen addinin musulunci ne. To dukkan wata magana ko aiki ko ƙudurin zuci wanda zai sa ya zamanto ka sanya wa Allah abokin tarayya a cikin abin da ya shahi bauta, wajibi ne ka nisance shi. Allah ce lalle mutumin da yake mana shirka ya mutu akan wannan hali, yace faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Allah ya ce ni na haramta maka aljanna. Ina ce makomarka? Allah ya ce wa ma'wahu nar, makoma za ta kasance wuta ce. Waye sai ya taimaka maka? Allah ya ce a'a wa mali zalimin min ansar. Yau ai azzalimai babu wani wanda yake taimaka musu ko agaza musu. Da haka mutun yi kokari ya naci, ya sa ido da kyau, kar ka yarda kai wasa da abin da yake shirka ga Allah subhanahu wataala, ka zaman ɗaya daga cikin mushrikai, tabbas ka gama yawo. Waɗannan mutanen Yahudawa da Nasarawa, ko ka ce Yahudawa da Kiristoti, waɗannan sun sanya wa Allah subhanahu wata'ala kishiya, sun ɗoka a matsayin annabi Isa alaihi salatu wasalam shi ma ɗayan Allah guda uku ne. Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد ولئن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce sun kafarta su wane ne? Waɗanda suka ce inna Allaha thalithu thalatha, ai Allah ɗayan alloli ne guda uku, su ce Maryam Allah ce, su ce Isa Allah ne, su ce Allah Allah ne. Wa ya kafirta su? Allah ya kafirta su.
a cikin zamantakewan hiwarat da ake na diyana a cikin abin da ya shahi duniya na diyanat ana kokarin cewa a kare waɗannan mutanen kar a ce sun haka hudu ne alhali wa ya kafirta su Allah kafirta su da haka duk wanda zai riki wani abu kuma bayan Allah subhanahu wataala wannan mutumin mushriki ne sawa'u ne zamanto wanda zaka riƙen nan annabi ne mala'ika ne wani bawa ne na gari wani kana kallon shi a matsayin malami ne ka ce wannan shi ma ɗan ajin tubarkalla ne ba a ri'a mushi irin abin da ake wa Allah idan kai haka tantagaryen mushriki ne kai kahuri ne da haka wannan wajibi ne mutum mai imani ya yi hankali da wannan sannan mu duba mu gani abu na biyu iblis alƙawalin da ya ɗauko da wajen Allah subhanahu wata'ala cewa la'aqudanna lahum siratakal mustaqim zan zaune musu tafarki madaidaici zan zo musu daga dama daga hagu daga gaba daga baya daga sama daga ƙasa wala tajidu aktharahum shakirin da yawa daga cikin mutane ba za su yi godiya ga Allah ba za su zamanto butulu to wannan alƙawalin da ya ɗauka abu na farko da yake wakiltar wannan alƙawalin shine yaya za a iya sanya ku yi shirka ga Allah in kai shirka ga Allah to ka zo wajen yanzu shaidan sai dai iblis sai dai ya je ya nemi wani mutum na daban ya batar da shi a kai an gama ya riga ya batar da kai ya kare an kare wannan saboda ya san idan ka mutu akan wannan halin kai da wutar jahannama kai tsaye ne sannan babu zancen hutuwa ko hirar hutuwa ko hirar sassabci babu Allah kare mu to shine uhiya ilayka wa ila alladhina min قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين بل الله فاعبد وكن من الشاكرين ubangiji subhanahu wataala yake faɗa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cewa mun yi wahayi zuwa gare ka da al'ummar da suka gabace ka cewa walla in ashrakta inda zaka sanya wa Allah abokin tarayya kai shirka ga Allah la yahbatanna amaluka da aikinka ya gama rugujewa tun daga sama har ƙasa wannan shi da abin da Bahaushe yake cewa a bama gawa kashi dan mai rai ya ji tsoro a tauna tsakuwa saboda aya ta shiga taitayinta ta san cewa idan aka kama ta ita to babu zancen magana idan ka cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam irin wannan magana ina ga ni ko kai min babi aula duk mutumin da zai shirka ga Allah to wannan mutumin bai yada wata alfarma ko ta biye a wajen Allah subhanahu wataala Allah kare mu to nan Allah ya ja hankalin mu cewa ubangiji mattakhadha sahibatan wala walada Allah bai riki ba aboki ya zama Allah bai riki wani a matsayin da ba sai Allah ce wa annahu kana yaqulu safihuna wa annahu kana yaqulu safihuna ala Allah shataqa wa anna walanna allan taqula al-insu wal jinnu ala Allah kadhiba na'am ubangiji subhanahu wataala yake cewa wa annahu kuma lalle yanda al'amarin yake kana ya kasance ya qulu safihuna su aljannun da suke bada labari suna cewa ai wawan cikin su ya kasance ya qulu yana fada ala Allah akan Allah shababa maganganu waɗanda suke na ta'addanci da zalunci da ƙetare iyaka akan haƙƙin Allah subhanahu wataala idan ka ce shaɓaɓa ya'ani tajawuzul had ko kuma maganganu da suke jauran saboda butulcewa saboda fanɗarewa saboda kangarewa kenan iblis ya kasance yana faɗa ga Allah subhanahu wataala maganganun da ba haka nan ba ya zo ya karanta muku karatun banza ya muku wahayi na shedanci saboda ɗora ku saman tafarki kaza to shi ne ana suke cewa wa annahu kana yaqulu ya kasance yana cewa safihuna wawanmu alallahi yana faɗa akan Allah shaɓaɓa magana wadda ta kasance ta zalunci da ƙetare iyaka abinda ake nihi bi qaulihim safihuna wannan magana suka cewa ai wawansu a wannan ya bayu zuwa ga cewa shi shedan
ya raya wa mabiyan shi cewa wai ittakhadha Allahu sahibatan wa ittakhadha Allahu walada, ya raya musu cewa ai Allah ya riki abokiyar zama, Allah ya riki annabi Isa a matsayin ɗa. Kaga wannan wahayi ne na shaidan zuwa ga waɗannan mutane, sannan kuma wahayin nan na shaidan da magana shaidan magana ce ta wawanci akan Allah subhanahu wataala, saboda babu abin da Allah mai girma da buwaya ya kyamata yake kin shi sama da abin da ya shahi shirka gare shi, a sanya wani a gwama ya shi da Allah subhanahu wataala, a sanya shi abokin tarayya. Allah ya ki wannan. To shi ne ma'anar wa annahu kana yaqulu safihuna ala Allah shatata. Wannan shine maganar da Imam Mujahid da Ikrima da Qatada da Imam Suddi suka yi karkashin wannan aya. Sannan yake cewa wa anna zananna, su waɗanda suka yi imani sai suke cewa wa anna zananna, mu ko ai muna tsammahani raya cewa allan taqula al-insu wal jinnu ala Allah kadhiba, mu muna tsammahanin cewa da ɗan adam da aljani ba za su yi magana na ƙarya akan Allah subhanahu wata'ala ba. Ai ma hasibna anna al-insana wal jinna yatamala'una ala al-kadhibi ala Allah ta'ala, ba su kasantu ba suna jingina ƙarya zuwa ga Allah su tsammanin su. Amma su nawa zaka ga wanda ake kokarin ya kira mutane zuwa ga abin da yake bauta na Allah ko kuma addinin Allah, shi ke sa mutane suna bajewa. Malami nawa zai dora ka saman tafarki wanda yake na bokanci, tsubbu, sihiri, kurciya, jiwa, ga suna abubuwa daban-daban waɗanda waɗannan ayyuka ne wanda suna cike da hatsari a ɓangaren da ya shahi bauta Allah subhanahu wa ta'ala. To da haka su tsammanin su da suke cewa ai ba su tsammani cewa ba allan taqula al-insu wal jinnu ala Allah kadhiba, wai cewa da aljannu da mutane za su yi maganganu wanda yake na ƙarya akan Allah, har su jingina wa Allah sahibatan wa walada, su ce Allah ya riki sahiba abokiyar zama, su ce Allah ya riki da, ba su yi tsammanin dan adam yana iya yin wannan ƙarya akan Allah ba. Alhali waɗannan abubuwan da ga su nan kaca-kaca ƙarya ga Allah subhanahu wataala. Iya daga cikin mafi zalunci a ban ƙasa bawa ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina wa Allah subhanahu wataala, at-taqawwul ala Allah. A yau kuma nawa ya kai shi yawa? Ba abin da ya kai shi yawa. Yanzu jahili na gidan gaba sai ce ai Allah ma ya ce kaza, in ka ce ina aya take babu, ina hadisi yake babu, ko kuma ce baka ai shari'a ma ta yarda da wannan. Duk a lokacin da kace shari'a ta yarda, to ana buƙatar dalilin addini, ana buƙatar aya, ana buƙatar hadisi. In ba haka ba kama Allah ƙarya. Da haka iya daga cikin mafi kason mutane da suka yi azaba waɗanda suke ma Allah subhanahu wata'ala ƙarya, su ce Allah ya ce alhali bai ce ba, su ce Allah bai ce ba alhali Allah ya ce. To shi da ana yace wa anna zananna allan taqula al-insu wal jinnu ala Allah kadhiba, suna ga cewa waɗannan ayi su sun yi imani da su, ba za su yi wata magana ba, magana da za ta zama to ƙarya akan Allah, alhali gashi sun yi magana da yawa. فلما سمعنا هذا القرآن وآمنا به علمنا أنهم كانوا يكذبون على الله في ذلك. lokacin da suka ji Qur'ani suka yi imani da Qur'ani su waɗannan aljannu suka tabbatar da cewa ashe maganan cewa Allah ya riki da ko Allah ya riki mata ƙarya ne aka jingina wa Allah subhanahu wataala. Sai Allah ci gaba da cewa annahu kana rijalun min al-ins, wa annahu kana rijalun min al-ins ya'udhuna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa wa annahum ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا. حسبك. Ubangiji subhanahu wataala yake cewa wa annahu kana rijalun, kuma lalle tabbas ya kasance akwai wasu mazaje minal insi daga cikin mutane, akwai wani kaso a cikin mutane ya'udhuna bi rijalin, suna neman kariya
daga wasu mazaje minal jinni daga cikin aljannu fazaduhum rahaqa sai waɗannan aljannun suka ƙarawa wanda suke neman agajin nan a wajensu rahaqan ay khawfan wa khajala suka ƙara musu jin tsoro. kaga dan adam yana neman taimakon wa aljani shine magana da Allah yake idan kaga yanda dan adam yake tasarrufi ake abubuwa sai kaga cewa kamar ayar Qur'ani bata yi magana akan irin waɗannan abubuwa ba. kaga Allah ce wa annahu kana rijalun minal insi mazaje za a samu wani kaso daga cikin mutane suna neman kariya daga wajen wasu jama'a na aljannu fazaduhum rahaqa sai wannan aljannu ko kuma neman kariyar nan sai ya ƙara musu firgici da tashin hankali. a yau ake samun harakar tsubbu wadda ta zamanto kamar an ɗauwara ta an zamanantar da ita. ake samun mata ma suna shigowa ciki sai a ce maka wacce ai bokanya ce, a ce wacce ai magani take badawa. ya aka take bada magani? a ta yi maholikin wacce ko ta yi maholikin wani ko ta yi maholikin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ce wanta fa wai an ce mata kaza an ce mata kaza an ce mata kaza ta kama hanya kuma na sihiri da bokanci kawai. ka je ƙauyukan nan zaka samu irin wannan kawai mace heta meje kafa ta ce ai ita ma ai magani take badawa. miye magani da take badawa? bokanci take wa mutane da sihiri. a ce wacce take bibiyanta ai wacce mayya ce wacce wane ne maganganu wanda ba su da kai ba su da a cikin wannan al'ummai. bayan sabkar da wannan littafi mai albarka, bayan maganganu masu tsada da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi, bayan bayanai da malamai suke yi dare da rana, amma idan ka ji an yi wani kwaɗo an kawo wata badakalar wallahi sai ka tsaya ka yi kirin in ba don sunnan Allah ba ce a ban ƙasa wallahi abin zai sa ka yi dekuraji gaba ɗaya sai ka rasa hankalin mutane ina ka yi. kuma wannan ba ma a ƙauye ba har a irin maraya yanzu yau a garin da aka ce wata ta bayyana tana ba da kaza ko tana aiki da aljannu subhanallahi ka je ka ga yadda mutane za su zuwa wajenta. 'yan tsubbun da ake zuwa bayan wajejen bayan gari da sauransu, mutum ya rika takaman cewa yana aiki da aljannu. to kaga Allah ba mu labarinsu cewa rijalun ne minal insi ya'udhuna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. wannan abin zai kara musu tsoro da firgici da zunubi game da abin da suka aikata. abu ne sananne duk mutumin da zai nemi tanyo a wajen aljannu shaidanu to su ma suna da wata bukata a wajenka. kina so ko kana so su shigo cikin al'amarinka, su rika baka wasu labarai na ƙarya, su rika baka labaran kaza, sai su ce to shikenan duk abin da kake so za mu maka, amma muna da sharaɗinmu shine idan ka tashi yin sallar asubahi ka rika yin ta ba alwala. sai zama to tsawon rayuwarka abinda za ka rika yi kenan. nawa ne daga cikin malaman tsubu wanda ya giga ba a ganin shi a masallaci? akwai su. ko kuma ce maka in ka tashi yin sallar kar ka yi sallah kana cikin halin tsarki sai kana cikin halin jaraba. ko kuma sallah kaza kai sotinta, ayi asuba da kai ayi azhar da kai sai kai sotin al'asar sai a rika magariba isha'i da kai, amma duk rayuwar da ake ba a taba ganin ka ba sallar al'asar. ashe wani shaidan ne baka alƙawalin cewa ka yi sotin wannan sallar. kaga yanzu wannan Allah kake bauta ma? wannan kai ka sa kanka. Allah ubangiji subhanahu wa ta'ala salloli guda 5 farlanta akan mu, kai kuma guda 4 kake yi. waye hana ka kai shedan? aljannun da ka ɗauki alƙawali da su za su rika maka aiki. da haka duk abin da kake bukata yanzu nan sai su ta yi ƙasa inda su ɗauko maka kaza su kawo maka. kai ka farɗare wa Allah, ka kafirce wa Allah, ka yi huto na huto da Allah, ka yi ayaga da Allah,
a daidai lokacin da su kuma za su biya maka bukatar ka ta duniya. Allah ke cewa ya ma'ashara al-jinni qad istakthartum min al-ins, ya ma'ashara al-jinni qad istakthartum min al-ins wa qala awliya'uhum min al-ins rabbana istamta'a ba'duna bi ba'din wa balagna ajalana alladhi ajjalta lana قال النار مثواكم خالدين فيها إلا حسبك. Ubangiji subhanahu wataala ya ambata mana cewa lokacin da za a yi maganar cewa ya ma'sharal jinni qad istakthartum min al-ins, ya ku taron aljannu kun yawaita mabiya a cikin mutane, kusan kowa bin ku yake. Za su ce rabbana istamta'a ba'duna bi ba'din, ya ubangiji shashen mu ne ya moru da shashi, har muka kai wa balagana ajalana alladhi ajjalta lana, har muka kai lokacin da ka yanka mana na rayuwa. Allah ce makoma ku gaba ɗin gidan wuta ne, da ku da aljannun da shaydannun gaba ki ɗayan ku. Ashe ana samun muruwan juna, su sa ka aikin kafirci a daidai lokacin da kai kuma abin da kake so na rayuwa, tun da duniya ka kankare ma haƙori, duk abin da kake so na rayuwa su kuma za su kawo maka. Ka ga mutum ya kashe wani saboda ya yi tsahi, idan ya ambaci sunan wanda aka kashe, bayan jingine shi kuɗi su rika hutowa daga jikin wannan gawan nan. Tsahi ne, shaidanci ne, ana yin shi don a samu duniya. A ce ga ɗakin alhaji wani nan shi kaɗai yake shiga, tun da aka tashi a gidan ba wanda yake shiga. An samu irin wannan. Sai ran da alhajin ya mutu da aka je aka duba, ashe wata gawa ce a cikin ɗakin. An yi tsahi. To wannan tsahe-tsahen nan ana ta yin su. Kafirci ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wajibi ne mutum mai imani ya raba kai duk abin da yake irin wani tsahin ne. Sihiri, a yi kurciya, a haɗa, a raba, a kura, a kashe, duka ana yi da sunan me? Da sunan malumta, da sunan cewa malami ne. Wanda zai ɗora ka sama hanyar da za ta kai ka zuwa ga Allah, shi yake sabke ka ya ɗora ka sama hanyar shaidan. Allah kare mu. Wa annahu kana rijalun min al-insi ya'udhuna bi rijalin min al-jinni, Allah ce fazaduhum rahaqa. Wannan abun kuma da duk mutumin da yake neman agaji da tanyo da dauki daga wajen aljannu, wallahi babu abin da za su kara mashi in ba firgici ba da tashin hankali. Yanzu ka dauki duk mutumin da bai dogara ga Allah ba, kullum tsorace ki, kullum kina faman ai dole ya tashi ya tsaya, an raba kafa, ayi sihirce ayi bokanci ayi tsubbu ayi wane ne, kuma abota ma Allah, sun ma'amanu sun makafaru, muzabzabi na bai na zalika, ku ba masu imani ba, ku ba kahure ba. Wannan tsarin da aka ɗauka na abin da ya shahi sanya wa Allah kishiya ta hanyar irin waɗannan abubuwa ba sa ba ɗan adam nutsuwa har abada. Yau in kaga wannan za ka amshi wannan layar ka aji, gobe kaga wannan shi ma ka amshi wannan layar ka aji, jibi kaga wannan ka amshi wannan layar ka aji, da haka sai kaga mutum ya tila layu kala daban-daban, kuma har yanzu bai da nutsuwa a cikin zuciyar shi, kuma abin da yake neman la'alla bai same shi ba. Da haka irin gidajen da suke manyan gidaje, in ka shigo za ka iya ganin sango za ka gani, duka hayaniya ne, wani ɗarmin icce a ciki, wani laya a ciki, wani ƙaho a ciki, wani wane ne a ciki, wani wuri a ciki, wani zanen tsirkiya a ciki, haka za ka ga tarkace malam na babu gairi babu dalili. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa waɗanda suka yi imani da Allah imani nagartaccen imani da yake amsa sunan imani sannan walam yalbisu imanahum bizulmin basu garwaya imaninsu ba da shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce kaga waɗannan mutanen ula'ika lahumul amnu waɗannan su suke da nutsuwa in ji Allah su suke da nutsuwa ba mai tarkacen ƙaho ba ko mai layu ko mai waye har abada ba za ka samu nutsuwa ba. Nutsuwa tana nan akan dogara ga Allah, haƙiƙanin dogara ga Allah. In ka tashi da sai karanta azkarus sabah, in marice ta ka karanta azkarul masa, in lokacin kaza ka karanta kaza, za ka samu cikakkar kariya da nutsuwa. Ula'ika lahumul amnu, Allah ce wahum muhtadun, kuma waɗannan su ne shiryayyu a wajen Allah. Tamar Adam duka yana kallon wannan, in bai rataya ba, bai ɗarma ba, bai binne ba, ka ga laya har a cikin gashin mace. Cikin kitso akwai hutsahi da za ka gani in su nawa za ka ga kansu to wani layar tana na har da wannan efingil ake sa haka kowane lokaci tana cikin ka babu gani babu dalili ina dalili wannan wahalar banza saba ma Allah kuma babu wani abin da za ka samu amfani hema cutarwa. Allah kare mu lalle mutum ya dogara ga Allah haƙiƙanin dogara ka mai da al'amarinka zuwa ga Allah ka bi hanyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wajen neman kariya amma daga lokacin da ka haɗa kayanka da aljannu da shaidanu a cikin aljannu da cikin mutane to wallahi kaga tahiyya kenan. To shi ne Allah ke cewa su annahu kana rijalun min al-insi ya'udhuna bi rijalin min al-jinni suna neman kariya daga wasu kaso daga cikin aljannu fa zaduhum rahaqa sai suka kara musu firgici da tashin hankali. Al-Imam Suddi yake cewa kana ar-rajulu yakhruju bi ahlihi fayati al-arda fayanzilaha fayaqulu a'udhu bi sayyidi hadha al-wad min al-jinni an adurra aw an udarra. Mutum zai iya tashi daga wani waje ya tayi wani waje ya tayi wani kwari ko wani wuri inda zai sabka sai ya ce ina neman kariya daga ubangijin wannan kwarin, ina neman kariya daga afwan ba ubangiji ba daga shugaban wannan kwarin a cikin mi a cikin aljannu. Mu kuma sai manzo Allah karantar da mu mi addu'a aka ce duk lokacin da ka zo sabka wani masabki sai ka karanta a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa, magana ta riga ta gani. Duk wani abin da yake aljanin ne wanda yake wajen wani abu mai cutarwa ne, duk wani abin da yake wajen nan Allah zai kore maka su gaba ki ɗai ka rayu salim alim har ka tashi kai gaba. Wannan ba shi bane garanti. Amma ka zo ka ce ka ɗauke kana neman yarjejeniya da aljannu wannan kwazazzaba sai wasu suka yarda suka ce za su ɗauki kayan su za su tattare ko suka ce su su yarda ba. Da ka nemi kariya a wajen Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai, a wajen Allah kawai ake neman kariya. To lalle tabbas kasantuwar wasu daga cikin musulmai ko wasu daga cikin mutane suna neman kariyan aljannu, wannan sai ƙara wa mutane ma hatta firgici akan abin da ke aljannin ne, sai ga abin tsoro ne. Alhali shi ma halittar Allah ne, halittar Allah ne. Illa Allahumma wasu lokuta ɗan adam yake abubuwan da shi ke gayyato su zo su zama tare da shi. Kaga su duk wata hayaniya tana burge su. Yanzu tsakanin maza da mata suwa suka fi fama da aljani? Mata. To me sababi? Sababi ana samun shaƙiyanci so da yawa daga wajen kaso da yawa daga cikin mata da gafala. Tana ga to ai kaza ai menene ba komai bane ba, dan bikin rana daya shikenan sai ta same shi shedan ya ga gindin zama, sai ta huto babu citira na addini shedan ya ga wajen shiga. Idan kai ita batta da alaƙa da abin da yake da Allah, abin da yake da addini ne, ko ta kusa ko ta nesa, za ta shiga ban ɗaki ba ta sa'ad da shiga ban ɗaki ba,
za ta cire tuwahin da ba ta sa'ad da an cire tuwahi ba haka kawai to mi zana shaɗan shigi ba abin da zai hana ai kaman gayyato shi kika yi to sai kaga ana ta fama da matsaloli da yawa kuma ga irin waɗannan fitintinu na zuwa wajen 'yan sihiri tashi tsaye a tashi a kama jiki kakki yarda halas a sa ki saboda duniya ki duk wani abin da bai kamata ba ke kuma kin tattare kayan ke gaba ɗaya daga gaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah kare mu wa annahu kana rijalun min al-insi ya'uzuna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa sai Allah yake cewa annahu kana aya ta gaba yake cewa annahum zannu kama zanantum wa annahum su aljannun sun tsammahananci cewa kamar yadda kuma kuka yi tsammahanin allan ya ba'atha Allahu ahada cewa Allah ba zai aiko da kowa ba kaga su suna zuwa sama aljannu sai ga an hana su suka ce kai ku tashi mu je mu nemi sababi kamar da makaranta wancan shekaran jiya me yasa aka hana mu me yasa kaza me yasa kaza suna tahiya suka iske annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wata farfajiya yana karanta Qur'ani sai suka ce wannan shine sababin da ya hana mu je sama ashe Allah ya aiko da mu Allah ya aiko manzo to shine wa annahum zannu kama zanantum su ma aljannun sun yi zato da tsammahani kamar yadda kahurai suka yi tsammahanin allan ya ba'atha Allahu ahada wai cewa Allah ba zai aiko da kowa ba haka suka ce ku ya za a aiko mutum irinsu ya za a aiko mutumin da yake abinda wanda yake ci yake sha ya za a aiko kaza in ana su yi imani to ya zamanto mala'ika ne Allah zai turo musu ko kuma a manzon da Allah ya turo Allah ya hada shi da wani mala'ika in yayi wa'azi mala'ika sai ce gaskiya ne wannan umarnin Allah ne a wani wuri mutanen garin Makka mai suka ce a su yanzu inda a ce ma kana da wani gida kankarerin gida na zinariya ko kuma a ba wannan ba in ma wannan bai samu ba autar kafin sama'i ko kuma ya zama to kawai haka kana tattakiya kana sama mu ga kaje ka shiga can ka shige sama ta farko kuma walan nu'mina liruqiyyika hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u mu ga ka shiga ka huto ka sabko da wani littafi a hannunka kana karantawa yawa a lokacin sai mai imani to duk tsammanin Allah ba zai aiko da manzo ba kuma idan manzon idan ya zo in ma aikowa za a yi to me zai hana aiko shi a cikin waɗanda ake ga cewa su ne manya yan ajin tabarkalla a cikin al'umma wa qalu laula nuzila hadha alquran laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim ahum yaqsimuna rahmat rabbik نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون waɗannan mutane suke cewa qalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim suka ce ina ma wai me yasa lokacin da aka tashi aiko da wannan manzon ba aiko shi a cikin ɗaya daga cikin wasu birane manya-manya a duniya ba Allah ce tambaye su ahum yaqsimuna rahmatar rabbika wai shi su ne suke kasafi suke raba rahamar Allah subhanahu wataala rahama ta annabta rahama ce wadda Allah ya dubi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bashi ita yatimul wal ab marayan mahaifi marayan mahaifiya Allah ya zabe shi ya bashi wannan annabta to wannan abu sai zama ta musu tashi hankali wa annahum zannu kama zanantum allan yab'ath Allahu ahada
alhali abin da ya shahi annabta falala ce ta Allah yake bayar da ita ga wanda su daga cikin bayan shi zalika fadlullahi yu'tihi man yasha Allah yana ba wanda ya ga dama ne Allah ya zabi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya aiko shi a matsayin manzo to su ma aljannu sun yi tsammanin cewa babu zancen wani annabta kamar yadda su ma kahori suka yi magana cewa babu zancen wani manzo alhali waɗannan maganganun nasu duka magana ce wadda take ta kuskure Allah ya aiko ƙarshen annabawa wanda shi ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ne ma'anar wa annahum zannu kama zanantum allan yab'ath Allahu ahada sannan suka ci gaba da cewa wa anna lamasna as-samaa wa anna lamasna as-samaa fa wajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam' فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أن أراد بهم ربهم رشدا. الإمام الحافظ ابن كثير يكتب يخبر الله تعالى عن الجن حين بعث الله رسوله محمدا صلى الله عليه وسلم وأنزل عليه القرآن وكان من حفظه له أن السماء ملئت حرسا شديدا وحفظت من سائر أرجائها وبنجي أنا بعد الأباري game da su aljannu lokacin da Allah ya aiko da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya safkar da Qur'ani tare da shi sannan kuma ya kasance Allah ya ba shi kulawa da kariya kuma ita ma saman Allah ya rihe ta ya kare ta kuma an cika ta da masu gadi da masu tsaro sannan kuma wa hufizat min sa'ir arja'iha duk sauran sasannin sama duka an kare ko ina wa quridatish shayatin aka kori aljannu daga inda suke zaunawa a mazaunayensu da suke zama a sama su sauraro abin da yake labarin sama duk aka kore su shi ne Allah ce wa anna lamasna samaa su aljannin suke cewa wa anna lalle mu lamasna samaa mun tunkari sama fa wajadnaha sai muka samu saman nan muli'at an cika ta dam harasan ga masu gadi shadidan masu ƙarhi wa shuhuba sannan kuma hallo an cika ta da jula wannan wutar da ake jihon tauraro da ake jihon aljannu da su kenan da suka yi suka ga sama kwata-kwata ba irin sama da suka sani bane ba yaushe haka ya faru daga aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka ce wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'i suka ce ai mu mun kasance muna zama irin na saurare a da suna zama a sasannin sama saboda su sauraro abubuwan da za a yi gobe kuma an jima suka ce amma wa yanzu fa man yastami il'ana duk wanda ya yunkurin ya saurari wani abu a yanzu yajid lahu shihaban rasada zai samu wata wuta ko wata tauraruwa wadda take rasadan abin jiho a gare shi ga sassa yani tauraruwa ce za a jehe ka da ita wannan wutar suka ce wa anna la nadari a sharrun urida biman fil ardi ba mu sani ba wallahi wani sharri ne ake nihi da wanda suke ban ƙasa an hana labarin sama biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada ko kuma wata shiriya ce ta daban Allah ya nufaci bayan shi da ita kaji bayanin su anan hadisi ingantacce daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam yake cewa Abdullahi dan Abbas yake cewa bainama nahnu julusun ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallama yake cewa mun kasance ko kuma yayin da muna zaune tare da manzon sallallahu alaihi wasallama sai muka ga an yi jiwa da wata tauraruwa ta kyasta wani irin wuta irin da yanzu za ka ga tauraruwa ta sabkokin nan faƙala sai manzon Allah ke ce musu
ma kuntum taquluna fi hada, me za ku ce game da wannan tauraro da kuka ta haska ta hadu? faƙulna sai suke cewa kunna naqulu, ai mu abinda muka saba a jahiliya muna faɗan cewa yuladu azimun, za a yi da wani babba, za a yi da wani ɗan babban gida, wani mutumin da yake da babban al'amari, a dalilin mi, a dalilin wannan tauraro da saga ta sirmayo. Ya mutu azimun, ko kuma a wannan dalili ne akan cewa wani babba zai mutu, kenan ko aihuwan wani babba ko mutuwan wani babba. faƙala sai mazala yake cewa laisa kazalika, ba haka bane ba. walakin Allah idza qada al-amru fi sama, idan Allah ya zartar da wani al'amari a sama, shedanu suna yunkurin saurare, to duk shedakin da ya tayi sai ya sa wannan tauraro ya tafi shi. to kaji dalilin sabkon waɗannan tauraro. ashe jahilci ne da daɗe. idan an ga rana ta yi kusufi sai a ce wani zai mutu, ko kuma a ce wani za a aiwa. an yi kusufi lokacin da ɗan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rasu, Ibrahim da ya rasu aka yi kusufi, suka ce kai ai ɗan manya ne ya rasu, lalle ɗan manya ne ya rasu. amma ba dalilin wannan ba da aka yi kusufi, aka samu dishewar haske. manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal shamsa wal qamara ayatan, da rana da wata ayoyi ne guda biyu min ayatin Allah, daga cikin ayoyin Allah. ba sa kusufi a dalilin mutuwan wani ko rayuwar wani. kenan kun gansu kawai aya ce, alama ce, jin hankalinku ake ku komo ku yi imani, ku gyara imaninku da Allah subhanahu wataala. to nan shine su waɗannan suke ambata cewa lamasnas sama'a, sun je sama sai suka same ta muli'at harasan shadida, an cika ta da masu gadi masu ƙarhi wa shuhuban, sannan kuma an cika ta da gasassun wuta ko kuma tauraru wanda za a riƙa jeho waɗannan aljannu da su. ya kasance waɗannan aljannu suka cewa wa anna kunna naq'udu minha maqa'ida lis-sam'i, suna da wuraren da suke zaunawa gurabe na su zauna su saurari abin da ake a cikin sama. amma fa yanzu abin ya sake, fa man yastami al'ana yajid lahu shihaban rasada. suka ce wa anna la nadri a sharrun uhida bima fil ardi, wai wani alai sharri ne ake nihi da mutane da suke ban kasa, an yanke labarin sama. am arada bihim rabbuhum rashada, ko kuma ubangiji ne ya nuhace su da shirya. na farkon ne ko na biyun ne? na biyun ne ko arada bihim rabbuhum rashada, Allah ne ya nuhaci bayan shi akan shirya. a dalilin haka ubangiji subhanahu wataala ya aiko da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake karanta mana ayoyin Allah subhanahu wataala dare da rana. kenan shaidanu dai ala'ai suna tattaki su tahi har su hau sama saboda su jiyo abin da ake yi, amma daga aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wannan al'amari ya zamanto ya zo ƙarshe. sai Allah ce wa anna minna salihuna wa minna dun zalik, الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا. ubangiji subhanahu wataala yake cewa anna minna salihuna, su waɗannan aljannu suka ci gaba da cewa wa anna kuma lalle mu minna a cikin mu as-salihuna, akwai mutanen ƙwarai. suka ce wa minna duna zalika, kuma a cikin mu hallo akwai wanda ba haka nakin ba, kenan na banza. suka ce kunna, mun kasance tsara'iqa, hanyoyi ne, ƙidada ay muta'addida, hanyoyi ne daban-daban, wasu mutanen kirki, wasu mutanen banza, wasu tsakatsakiya, wasu kaza wasu kaza. al-hafiz ibn kasir yake cewa yaqulu ta'ala mukhbiran 'anil jinni, Allah yana mai bada labari akan aljannu, annahum qalu mukhbirina 'an anfusihim, suna bada labarin kansu da kansu suke cewa wa anna minna salihuna wa minna duna dhalik.
lalle a cikinmu suka ce akwai mutanen kirki akwai waɗanda ko ba haka nan ba duna zalika ai ghaira zalika waɗanda ba na kirkin ba kenan suka ce kunna dara'iqa mu mun kasance hanyoyi ne qidada ya'ani muta'addida hanyoyi ne daban-daban suwa ne akan kaza suwa ne akan kaza suwa ne akan kaza kamar da zaka samu haka muke muwa ko wane kaza wane kaza wane kaza wane kaza amma me ya kamata mutum ya rudu da shi me ya kamata mutum ya lissahi da shi shin akan daidai kike shin akan daidai kake abbautan Allah da kake me hujjarka me dalilinka hatu burhanakum in kuntum sadiqin to haka za a samu cucuruwa sunna Allah ce a ban kasa ta rage wa dan adam ya san ina ya kamata ya taka manzo sallallahu alaihi ya ba mu labarin cewa al'umma na sai ta kasu kashi 73 sai ce kashi 72 duka ɗan wuta ne kashi 1 ne ɗan aljanna ashe wannan kashi 1 nan wajibi ne mu nemo shi me kashi 1 nan sai mu koma hadisin Irbad ibn Sariya shine abinda yake manzala ke kanshi da shi da sahabbai Qur'ani da hadisi akan fahimtar sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda su ne suka bauta wa Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce kun yi mun gani mun yarda Allah ya yarda da aka yi ambaci su da sunan masu imani ya ce ula'ika humul mu'minuna haƙƙa wanda masu imani ne da gaske Allah ya ce ya yarda da su Allah ce su sun yarda da shi kaga su suke da garanti to in ka tashi bauta wa Allah ka duba hanyar waɗannan mutane kar ka zo ka kama hanyar waɗannan kama iska a yau ka shiga titirniya sai can an je kiyama ku rika tsine ma juna da kai da shi kar ka yarda addinin ka yayi komi a cikin rayuwarka duk abin da zai taba addinin ka to ka hakura da shi komi ne Allah taimake mu suka ce kunna dara'iqa qidada suka ce wa anna zananna allan nu'jiza Allah fil ardi kuma tabbas mun tsammahananci ko kuma mun sakankance akan cewa allan nu'jiza Allah cewa ba za mu gagari ubangiji ba fil ardi a ban kasa walan nu'jizahu haraba ba za mu gagari Allah ba ta hanyar mu gudu kenan duk in ma ina kai la malja wala manja minka illa ilaika duk inda ka kewayo dai Allah ne da ka me abin da ke gaban ka bautan Allah kiyaye dokokin Allah nutsuwa ka nutsu ka sa abin da kake a cikin rayuwa wa anna zananna allan nu'jiza Allah fil ardi wa lan nu'jizahu haraba haka gudu ko boyewa ba wanda zaka iya ka boye ka ta ina duk abin da zaka yi Allah ce wa umli lahum ne inna kaydi matin Allah ce ta lalace nake musu kamu na iya da tsanani inna batsha rabbika la shadid sannan inna rabbaka labil mirsad kamun Allah iya da tsanani kuma Allah yana madakata Allah yayi wata madakatan da kowa sai ya zo babu wanda zai ci a mu bari mu ratse a mu bari mu tayi waje kaza a bari mu je mu boye a bari mu je mu wanda ba zai ba haka farfajin kiyama Allah zai ce wa mutane ya ma'ashar al-jinni wal insi in istata'tum ya ma'ashar al-jinni wal استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان ubangiji subhanahu wataala zai shela a ce ya ma'ashar aljinni wal insi ya ku taron mutane da aljannu in istata'tum an tanfuzu min aqtari samawati wal ardi fanfuzu duk wanda yake ga zai iya gudu ya gudu yau ka ta ina babu ka ɓoye a ina babu shi yasa ɗan adam ya rika tuna irin waɗannan lahazat irin waɗannan lokuta kuma za su zo Allah ya ce wai fa bi ayi ala'a
fa bi ayi ala'i rabbikuma tukadhiban wai da wanne ne a cikin ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala kuke karyatawa duk abinda Allah ya gaskiya ne yo me na shakka a cikin wanda har za ka rika dardar ko ka rika jan kafa kana nawa kana nuna kasala akan bautawa Allah subhanahu wa ta'ala fa bi ayi ala'i rabbikuma tukadhiban to shine anan ma wa anna zananna allan nu'jiza Allah fil ard wa lan nu'jizahu haraba suka ce wa anna lamma sami'na al-huda lamma sami'na al-huda amanna bihi faman yu'min bi rabbih fala yakhafu bakhsan wala sannan suke cewa anna lamma sami'na al-huda muwa tun lokacin da muka ji gaskiya amanna bihi muka imani saboda zawwansu suka ji manzo Allah yana karanta Qur'ani kai tsaye suka yi imani kuma wallau ila qaumihim munzirin banda imani suka koma su suna wa'azi suka ce faman yu'min bi rabbih duk wanda ya imani da ubangijin shi fala ya khafu bakhsan wala rahaqa wannan mutum ba zai ji tsoron dukkan wani abin da yake na firgitarwa bane ko abin da yake na tsoro saboda ka kama wanda yake bada nutsuwa ka yi imani da wanda yake bada nutsuwa wanda shine Allah subhanahu wataala da haka imani da Allah shine abin da zai baka nutsuwa duk mutumin da ya imani da Allah to wannan mutumin ya amuntu to wannan shine abin da su aljannu suke ambatawa kuma shiriyar nan ta Allah ita ce abin da yake wajibi akan ka nema kaga sun bayyana cewa su akwai na kirki akwai na banza a cikin su sannan ba wanda sai kauce wa Allah subhanahu wataala ko kuma ya gagari Allah mai girma da buwaya suka ce mu dan haka shi yasa dama da ma muka ji gaskiya ko muka imani da ita saboda abu ne wanda yake babu ja'in ja a cikin shi in ka ja kuma kai akan ka za ta kare nan ya kamata insha Allah ta'ala mu dakata a gobe sai mu tashi kenan aya ta gaba اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله